Azada mata kusaura Rain Allah shine mai zamani yayo ni ina ji bangarumi ga wani can a gefe bai yo gani rappers anisa abun marmari ganin nake su cikin gawi maza da mata ku yo ayawi gurun fangel in samawi jamarwaki hada dan ferwi masu hawa motar ferrari rayuwa yau ka ji ta takace gobe dole ai ta wani ce gurun kowa ne ya yo dace arziki ya yo korarrance you know that life is not too easy once upon a time mutane muna kasan barka kun sani na san ku ba makawa Allah shine mai tambayar gawa rawa da waka mun musurata amina da zai